hankali amma kai mantal ne kai amma kai yi jot ne nonsense ne kai maza english kai ba ka da hankali ka san me yake damuna ka san nayi awu ko ban awu ba a yau an na auna ka what ni ne kai zaka auna ni waye kai who are you ni ne baka ji baban awu kai malam malam ni kake hauka malam ba ruwanka tsaya sake shi kai ma sake shi baba baka san me ya hada mu ba na sani ina tafiya fa yaman gajan ya sani na auni masara hankali ne baka da yi kai ma baka da hankali kana tafiya kana kalle an kalla ba za ka kalla ba ka zo ka hana na kalla kai baba na sake baba zan ma yajin aiki amma mana wallahi zan ma yajin aiki mana amma nan fa yana ci uwarsa ko ba yau ƙarya kake baba na fi karfin ka wallahi ba manya gidan ku ne wai da manya ka ba mu bayan Allah mutumin kirki da ku da tije ku zo kuna kai wannan tsohon ni ne mutumin kirkin ni ne mutumin kirkin wallahi ƙarya kake kai daga ganin ka tsohon najadi wallahi ni ne da tijan ƙarya kake wallahi a'a ku zo ku rika rigima akan hanya kai fa musulmi ne shi musulmi ina tafiya yaman gajan a addinin musulunci ya ce al-muslimu haqqu muslim haka ne musulmi dan uwan musulmi ne wannan gaskiya ne to baka ji an ce peace ba Islam peace is peace ina sani dan iska fuska kamar langa ke ke fuskar ka kamar an ja danko kaga ai zaman lafiya zo mana da shi ko saboda haka ku yi hakuri ka isan ji tsoron ka ko a wani akan ya hakuri ko ya hakuri ka yi hakuri to na hakura kan ma ka hakura na hakura ni ai ba rigima ai an ba mu hakuri an ta inda musulunci yake assalamu alaikum karamin dan iska a kai ka da assalamu alaikum ai ni da kai ba faɗa wallahi ba matsala musulmi dan uwan musulmi ne a ko ina ka tsinci kai gaskiya ne wallahi ga ka fiyar da kai riganan ta ka ta yi aiki wannan sarki ne ban wallahi Allah wallahi ai mutumin kirki ne wallahi wallahi ga sarki ce wallahi mutumin kirki ne a godiya nake Allah ya mar albarka lafiya ba komai wallahi abin da ya zo da ɓacin rai wallahi na hakura idan zuciya ta yi abin na hakura kai ma kuma Allah ya saka ma da alkai mun gani ne zan wuce kawai zan na tsaye a can gurin kawai na hango kuna a'a ai abin da zuwan naka yayi daidai zuwan naka yayi kyauta wallahi nagode ba komai nagode barka ne what ke zancan wallahi na rabu da Allah ya naji ko ba zan yi komai da su ba ina jin naka ma ba su da bai na soya su wasanne mage zan bai kaci uwarka what wallahi kuma manya ne wallahi ka ji zuba rage fitsari sunna ne ai fitsari sunna ne fitsari sunna ce la haulu wala quwwata la ilaha illallah yaho la ilaha illallah ina dan wannan naka ya yabe mun yayan aiki ya yabe mun kwalabe na alquran ya yabe mun kwalabe malam wallahi ya yabe mun kwalabe ya yabe mun kwalabe ya sabauta rayuwa ta ya sabauta mun rayuwa malam ina yi ba ba ni ci sai Allah wala razu ba ne faru malam ne faru audu wala ko ne faru an sabauta rayuwa ta malam la ilaha ma abudi ku duba ku gani an dai ba kayan aiki an dai mun kayan aiki malam wallahi dan uwanka ne ya yabe mu magani inna da wallahi akwai kan aiki ka hada da yan yafi mulera kana ji malam ina yi wani baki ko mai kware ko baki da jar hulansa da jar hulansa da baki nan to kai wannan ya dole a ɗebe mai kayan aiki ya mutum ba gidaje ka mahaukaci ne ba duba bakin lillahi to in ba dan mahaukaci bai hada da yan yafi mulera wallahi sun kwaye maka kwalaban sa yau ina mahaukaci mu ne mahaukata laliba na ka ba uba Allah kuma suna nan ba yau a da na sana na ga sun yi gal